Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kasidar Sayyida Fatima radiyallahu anha kamar yadda aka saba da shekara idan watan haihuwanta ya zo kuma Allah ya kawo mu muna ta juna murna muna dali marhaban dukkan shayarai Allah ya kara mana soyayyar sirna rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyida mabaruka godadan albarka nana Fatima taska tare gidan maka. Sayyida mabaruka godadan albarka nana Fatima taska tare gidan maka. Sayyida Azara Sayyida mabaruka godadan albarka. Wanda bai da shiriki shi kadai ne sarki mai dukan nan sarki shi yasa duka girma gunzuriyar makke ya hade duka sarki abun su har albarka. Tun yuridullahu ne tare hulata hubbu ahlul baiti Taha ya huranta ya fatuci rasulu wanda ya cuce ta sun tana kai gumba ban ta mai albarka. Sayyida ayyaye sayyida labbaiki Zahra taskar mata walidar su imamu Allah Hassan angata nayi nufin na faɗe ta gani ban da fahimta na kira shu'ara'u in na karo da harka. Sayyida mabaruka